daga banzayen Fulani nan. Sun banzayen Fulani nan sun ƙara zuwa nan rigasa sun yi ta'addanci a wajen ko ma menene ga idan kowa suka ɗauka da wani ne ka mutanen nan ba su da fitinci ba. Wanda yake damun mutanen nan? Fulani ne ko? Fulani ne mana Allah cikin rigasa. Fulani nan ne ko? Iska ba. Ka! Bari dan gaya wa gara Allah ko kira mu. Mun samu labari an kawo mana report a wannan rigar an yi kidnapping. To shine muka zo mu yi bincike mu tabbatar da gaskiya al'amari. Kun ga abin da muke kokarin gaya mu kenan ko da yaushe idan aka tashi sai a ce Fulani. Nan kuma ba Fulani bane suke wannan abubuwan, wasu ne suke hauro mana suke aikata wannan abu. Da haka mu ma yanzu mun ɗauki aniya kuma mun ɗau ɗamara da mu da ku za mu taya ku mu shiga dajin mu je mu nemo. Idan ka fita hautu ne ka duba na damanka. A daina gudun goro. A gyara zaman fada. Ana da fulanin gari da masu halin gaibu. Idan ka fita da ne ka tuntuɓi damanka. A daina gudun goro. A gyara zaman fada. Ana da fulanin gari da masu halin gaibu. Idan ka fita da ne ka tuntuɓi damanka. A kowane yare akwai na kada na galuda. Ba na cikin kasar ba har na wajen boda. Ɗakin kwanon ka kar a zo ka ga ka huda. Dan rai kowa da ne a je a fito shaida. Ko a tantance karkaɗe ka kona makwancinka. A daina gudun goro. A gyara zaman fada. Ana da fulanin gwari da masu halin gaibu. Idan makwata da ne ka tuntuɓi damanka. Ita ka dakwale ta muso a kai ta mazauninta. Aboki ina zaman jini a kyala uwa hanta. Tunda Hausa Fulani ake kiran muku bazakanta. Ka sai ta makamin ka karka harba mazauninka. A daina goro. A gyara zaman fada. Ana da fulanin gwari da masu halin gaibu. Idan makwata da ne ka tuntuɓi damanka. Wanda ya yi ba daidai ba sai a kai shi cikin loko. Bahaushe ba Fulatani akwai su cikin iko. Kai da ba sauran yare kan ale da buri boko. Na azaurar da bincike